jarire mai suna jarire. Fir'auna sai da ya yanka jinjiri 12,000 zulman da zalunci wanda ba su yi ma Allah laifin komi ba. Amma menene dalilin da ya sa Fir'auna ya bi jinjirai ya rinka yankawa? Fir'auna ya tara jama'ar gabar ya ce shine Allah, ya tara na yamma ya ce shine Allah, ya kira na kudu ya ce shine Allah, ya tara na arewa ya ce shine Allah. Fir'auna da ya gaba wanda zai masa jayayya, bokaye ya sa a nemo masa. Gabar da Misira an kira boka, yamma da Misira an kira boka, kudu da Misira an kira boka. Da aka tara bokaye a gabansa ya ce ku buga ƙasa ku bani sa'a, ku buga ƙasa ku bani sa'a, ku bani labarin mulki na, kwana nawa zan yi, ko shekara nawa zan yi, ko wata nawa zan yi, zan daɗe a kujerar mulki ko ba zan daɗe ba. Allah ka raba mu da illar shaitan, ba ku ce amin ba. Wannan boka ya buga ƙasa ya share, ya faɗi nasa a bashi kuɗi. Allah kai mana gafara, ba ku ce amin ba. Ya buga nasa ya faɗa a bashi kuɗi, ya yi gaba. Wannan ya buga ya faɗa a bashi kuɗi, ya yi gaba. Bokayen nan 12,000. Na rantse da Allah da Fir'auna ya tara duk wanda ya kawo lissafinsa, Fir'auna ba zai ce a'a ba. Sai da ya bari an gama lissafe masa kaf, sai ya kira shugabansu. Ya ce kai kaɗai ya rage yanzu ka faɗa in ji naka uzurin. Da wannan shugaban bokayen ya zauna kujera, da ya buga ƙasa ya share, ya ƙara bugawa ya share, sai ya dariya. Ya ce Fir'auna daga nan har Allah ya tsaye da alƙiyama, ya ce wallahi ba za a ƙara yin mai mulki kamar ka ba. Ya ce ai Fir'auna daga kanka in dai magana ce ta mulki an rufe. Fir'auna ga ka da kuɗi, ga ka da dukiya. Ya ce Allah ya sanar da ni daga nan zuwa shekara 10 ba za ka mutu ba, shekara 20 ba za ka mutu ba, shekara 30. Ya ce kai Fir'auna wallahi nan da shekara 100 ma ba za ka mutu ba. Fir'auna ba sai hankalinsa ya kwanta ba. Ya ce yanzu kana nufin nan da shekara 100 ba zan mutu ba? Ya ce wallahi nan da shekara 100 ma ba za ka mutu ba. Ya ce to zan dawwama a kujera? Ya ce a'a ba za ka dawwama ba, za ka mutu, ko da za ka mutu Fir'auna. Ya ce ina tabbatar maka sai nan da shekara sama da 400 tukunna. Ya ce 100 nawa? Ya ce 400. Ya ce kuma wallahi a shekara 400 nan daidai da rana ɗaya Allah ba zai ɗora maka jinya ba ko ta ciwon kai. Tare na mura Fir'auna bai taɓa yi ba. Ya aka yi ƙarshen mulkin Fir'auna ya zo, ya aka yi Fir'auna ya jefa kansa a cikin masifa da tashin hankali. Rannan fa Fir'auna ya ga ya zauna a kujera shekara 10 shiru, ba wanda ya kalubalance shi. Shekara 100 aka tafi 200, shekara 300 aka tafi 400. Fir'auna ranar da ya cika shekara 400 sai ya sake taro bokayen wannan zamani. Waɗancan an gama da su. Da ya kira bokayen wannan zamani, da wani boka ya zo sai ya ce buga ƙasa kai kuma in ji ta bakinka. Da bokan ya buga ƙasa ya share, ya ƙara bugawa ya share. Ya ce kai Fir'auna ka sha mulki a duniya. Ya ce sai dai a cikin wannan ƙasa da na buga, ya ce to ƙasa ta nuna min shinshinin wani abu. Wannan mulki naka Fir'auna ma ai ya zo ƙarshe. Ai mutuwa za ka yi. Ya ce me kace? Ya ce mutuwa zan yi. Mutuwa za ka yi? Ya ce mutuwa zan yi. Fir'auna ya shiru, ya kalli wannan boka ya ce to ina so ka ban labarin abin da zai kashe ni. Wallahi da bokan ya buga ƙasa sai ya dariya ya ce duk duniya ba abin da zai kashe ka sai wani yaro jinjiri kwaya haka. Masoya manzon Allah kwaya nawa? Kun ji magana. Ya ce to shi wannan jinjiri an haife shi ko ba a haife shi ba? Ya ce ba a haife shi ba, amma ina rantse maka, ina tabbatar maka duk da aka haifi wannan jinjirin. Ya ce to na rantse da Allah kai kuma kwananka ya ƙare. Maimakon Fir'auna ya ce wanne jinjiri ne, a wanne gida za a haife shi, wane ne sunansa? Fir'auna da ya sha jiyan mulki da ke azalla ya zali illa wa ka'a. Ita azal in ta gifta ba ta gushewa sai ta afku. Kawai da ya tsalle ya kama bokan nan da ya zaro wuka sai ya yanke kansa. Kai yana yanke kan bokan sai Hamana ya shigo. Ya ce Fir'auna me zan gani haka? Yaya bokan da duk abin da zai faru yake gaya mana ka kashe shi? Ya ce wannan bokan ai tsinannen boka ne. Yaya zai kalle ni ya ce wai zan mutu, wai wani yaro zai kashe ni nan da shekara 40? A duniya waye Allah idan ba ni ba? Fir'auna da ya fara wannan ɗagawa a cikin jama'a, Hamana sai ya kama hannunsa ya ja shi ɗaki. Ya ce Fir'auna kayi kuskure. Ya ce wai shin kana nufin da gaske kai Allah ne?
ka sani fa Fir'auna kai fa ba Allah bane, ni din nan ka san ba mataimakin Allah bane, yan iska biyu ne muka haɗu don mu samu duniya a buce, me yasa za ka kashe shi? Ya ce da ya ce maka za a haifi yaro, kamata ya ka tambaye shi wannan yaro da zai kashe ka a wanne gida za a haife shi, wace ce uwarsa, wane ne ubansa, yaya siffarsa yake? Fir'auna ya ce to idan na tambayi uwarsa da ubansa me zan yi? Ya ce da ka tambayi uwar da za ta haife da uban da zai haife shi, yarinya ta shi ki tafi gida, da sai a ɗauko uwar da uban gaba ɗaya sai a yanka su. Kaga in aka yanka uwar da uban ba za a haife shi ba kenan. Ya ce kai, ya ce hakika Hamana a mutanen da na halitta a duniya ban yi mai basira irin ka ba. Ya ce to amma yanzu gashi lokaci ya ƙure, na kama shi na kashe. Hamana ni ne Allah kai ne mataimaki, akwai wata shawara? Ya ce da akwai shawara. Ya ce wata shawara ce? Ya ce yanzu ni abin da nake gani tun da an kama yaron nan an kashe, me zai hana a kamo duk matar da aka ganta da ciki a garin nan a yanka ta? Ya ce to kuma hakan yayi, don wata mace idan ta ɗau ciki kawai sai a je a kama ta a yanka, don mata da ta ɗau ciki a yanka. Da fa mata suka ga ana yanka masu ciki, wallahi kowace mace ta jina hawa shimfiɗa a wuri. Da mijin ya ce zo ta ce uban wa ma ka kashe, kana yi min ciki Fir'auna zai yanka ni. A gari ba mutane suka yi ta aka dawo fada Fir'auna, aka ce to Fir'auna kayan ko masifa a garin nan, ka ce dan matar da ta ciki a kashe ta, yanzu mata sun daina zuwa kan shimfiɗa. Fir'auna ya ce to wannan shawara ni ne Allah, amma zan ƙara tunanin abin da ya dace. Da gari ya waye sai ya kira Hamana, ya ce to Hamana wannan shawara ta bace ba, a canza wata. Ya ce to wace za a canza kuma? Ya ce to yanzu dai an ce mata duk wanda aka raba guduwa take. Ya ce to ai wannan mai sauki ne, in je dan wannan ne a rabu da su, a bari mace ta ɗau ciki, a rubuta sunanta, a rubuta sunan mijinta, a ɗauki lambar gidansu, idan ta haihu sai a leƙa gidan a ga me ta haifa. Idan mace ta haifi namiji sai a ban mata shi, idan ta haifi mace in ta haifi namiji sai a yanka, amma da ta haifi mace ƴar uwarta sai a tafi a ban mata. Ya ce kai Hamana wannan shawara ta yi. Daga nan fa duk mata da ta ɗau ciki za a rubuta sunanta, a rubuta lambar gidansu, a ɗau sunan mijinta, saboda tsabar zalunci idan mace ta haihu mijin ne zai ɗauko ɗan a hannunsa, matar ta biyo shi a baya, ko cibiya ba za a yanke ma ɗan ba sai an zo da shi fa da Fir'auna tukunna. Idan aka yi haka ke kuma gujiya tafi gida, duk ku ce ku ba gurin na sallame ku, saboda tsabar rahin mutunci muna karanta Qur'ani za ku rika dura mana ashar, duk ku ce daga gurin, ƴan matan gaba ɗaya ku tafi na sallame ku. Allah kai mana gafara, ba ku ce amin ba, ke mata shi ki tafi gida. Fir'auna fa da ya haka Allah gafarta malam, ya ce to ai wannan shawara ta yi malam, Allah ya saka da gidan aljanna. Na rantse da girman Allah idan matarka ta haifi ɗa namiji, ka zo fada Fir'auna, ka durƙusa, ka ce Allah Fir'auna da ɗaya da ranka, Allah Fir'auna da ɗaya da ran wanda kake so. Ya ce ungwayya na ƙara ma kwana 10, ko na ƙara ma shekara guda, ko na ƙara maka wuni ɗaya. Da ya maka wannan godiya sai ka ce Allah Fir'auna ga abin da ka bani. Idan ya leƙa ya ga an haifa maka ɗa namiji sai ya ɗauko wuƙa ya baka ya ce yanka shi ka durƙusa kai mun godiya. Malam ka ga asalin azzalimai. Da kanka za ka kama jinjirin ka kwantar da shi, ɗanka ne na cikin ka jininka, wallahi haka za ka sa wuƙa ka yanke kansa. Ka durƙusa gaban Fir'auna ka ce Allah na gode, na gode, na gode, na gode. Sai ya ce tashi ka tafi, na maka gafara, na baka gidan aljanna. Haka za ka baro fada Fir'auna ka koma gefe kana kuka, matarka tana kuka. Idan ko ka zo fada Fir'auna ka aje ka ce mace ka haifa, wallahi sai ya sa an ɗebi kuɗi an baka. Rannan mahaifiyar Annabi Musa fi jawfin laili, cikin tsakiyar dare tana kwance sai ta ji cikin ta ya murɗa, ga cikin Annabi Musa tana tunani menene hanyar da za ta bi ta fita. Allahu akbar, Allah ka raba mu da sharrin shaitan, ba ku ce amin ba. Wannan baiwa Allah sai ta rika tunani, yan matan nan ku je gida kar ai muku faɗa. Tana tunani menene mafita, wannan ciki in ta haifa za a kashe, in mace ne za a ban mata. Sai ta ɗaura alwala, wannan yarinya mai kwanuka fita waje, fada arabahu, ta ɗaga hannu tana addu'a, ta roƙi Allah, ta yi addu'a, ta ce Allah dan isa ka, Allah dan isan mulkin ka, duk da na tashi haihuwa Allah kar ka sa in haifi ɗa namiji, Allah ka ban ƴa mace. Da ta yi addu'a sai ta shafa. Na da nishin naƙuda ya kama ta tana yunkurawa sai ga ɗa namiji ya faɗo, ƙalu inna lillahi. Inna lillahi. Wallahi da ta leƙa ta ga wannan jinjiri namiji, ya baki baka a shadidan, a gurin ta fashe da matsanancin kuka.
ta ce Allah na roƙe ka ka bani ya mace ka ban namiji Allah ka san halin fa da ake ciki yanzu wannan yaro ya zan yi da shi in ɗauke shi in kai gidan Fir'auna a yanka ko in bar shi a gidan nan in ci gaba da shayar da shi. Na rantse da girman Allah tana jinanin ya za a yi haka ta je ta kama gidanta ta kulle. Bayan ta kulle gidanta ta runguma annabi Musa ta tafi ta je ta ɗora shi akan gada ta kwantar haka ta ɗebi ruwa ta zuba a diro ta sa wutan nan tana ci daidai lokacin da ruwa ya tafasa kafin ta ɗauko abin juyewa faƙara balbab sai ta ji ana kyankyasa ƙofa da ta haka ta zo kafin ta zara sakata sai ta leƙo ta ga mai buga ƙofa sai ta ga ƙarti 12 daga gidan Fir'auna kowanne da wuka a hannunsa ta tabbatar kuma neman ɗan aka zo dama a kullum kowanne gida idan da mai ciki sai an leƙa gidan so 70 wallahi saboda kar ta haihu ta ɓoye ɗan Fir'auna yana tsoron ka a haihu wanda zai kashe shi wayyo wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha malan ni'imomin da Allah yake akan bawa in aka ce za a kirga su ba za su kirgu ba. Ana zuwa gidan nan aka kwankwasa kofa wannan baiwar Allah ta duba kan gado ga annabi Musa a kwance babu inda za ta ɓoye shi ta tunani wallahi da ta yanke shawara guda ɗaya wannan ruwan wankan yana tafasa tana zuwa da ta kama murfin tukunya sai ta buɗe tana buɗe murfin tukunya da ta cicciko annabi Musa da hannunta ta ce Allah kai ka bani kuma bawanka ne ga ajiya zan baka Allah na san idan an baka ajiya kana badawa ba gara ba zago da ta bude ruwan wankan sai ta ce bismillahir rahmanir rahim musulmi sunan wa ta ambata wallahi kawai sai ta jefa annabi Musa a ciki da ta jefa shi a ruwan nan yana tafasa tana daga wannan jinjiri ta saka a ciki ta dauki murfi ta rufe da ta ɗebo manya-manyan itatuwa na rantse da Allah sai ta hada sabuwar wuta ta kama tana ci tana zuwa sai ta zara sakatar gida sai ta ce da waɗannan masu kwankwasa kofa ku shigo suna shigowa suka ga ganyen da za a yi wanka ga ruwa yana tafasa ga tsummokarai da jini musulmi alamun an yi ne kun ji magana wallahi suna shigowa da suka leƙa suka ganta wani ya ce da lalle hannata kin raina Allah yanzu Allah Fir'auna ya baki da baki ɗauka kin kai masa abin da ya gani ba ha kokarin dafa ruwan wanka kike yi to tunda kika raina Allah ɗauko mana abin da kika haifa mu gani tukunna idan mace kika haifa kyautar da ake yi ma wadda ta haifi mace ke ba za a yi miki ba idan ku namiji kika haifa bayan mun yanka ɗan ke ma sai mun yanka ki yau mijin ki ma sai mun yanka shi fito mana da abin da kika haifa ta ce abin da na haifa kuke nema suka ce ita ce abin da na haifa na kai wa Allah da wani jahili ya leko ya ce ƙarya kike yi mu ne yan gaban goshin Allah kuma yau bamu ganki a fada ba qalu inna lillahi ba kwa ƙara sawa inna lillahi ta kalle ta ce me kace ya ce mu ne manyan yan fada Allah ta ce to ƙarya kake in dai a fadar Allah kake yau ka ganna a fada kuma wallahi ɗana yana gurin Allah jama'a bata kai wa Allah ba kun ji magana bata kai wa Allah ba ya ce to bari mu tabbatar miki ɗan baki kai wa Allah ba bari mu ɗauko ɗan a gidan nan duk inda yake sai ya fito aka duba cikin ɗaki babu annabi Musa bayan gida babu annabi Musa duk inda suka ga ɗan wani tudu sai sun kwakula alƙur'an babu annabi Musa babu alamarsa yanzu da ma da haukan ka zo neman mutum a ce baya nan ka ce bari in duba tukunya ko ya ke dafawa jama'a zai yiwu kun yi magana zai yiwu da bala'in ya ci ubansa wani ya leƙa ya buga ya rasa inda zai ɗauko ɗan ya ce kai wannan mata fadi yadda aka yi tun a cikin Allah Fir'auna ya zara ɗanta ku zo kawai mu tafi mu rabu da ita Allah ya kashe ɗan suna juyawa da suka fito mahaifiyar annabi Musa ta zo ta kama ruwa ta tsiyaye jama'a da Allah idan aka jefa kifi a ruwa yana mutuwa kun ki magana kifi a ruwa yana mutuwa ka saka shi inda zai rayu da ta leƙa ba sai ta ga annabi Musa yana yawo a ruwa ba kawai yanda ka san kifi na swimming ya sa in ya tsufa ya biyu yana tsotsan madara aljanna da nonon gidan aljanna wannan baiwa Allah leƙa wadda za ta yi haka ta kalli annabi Musa ta ce masha Allah la quwwata illa billah tana ɗauko abinta sai ta ɗora a cinya ta ɗaga nono za ta bashi sai ta ji gabanta yana faɗuwa kan ka kibta ido ka buɗe masoya manzon Allah ina ne nan wa auhayna ila ummi Musa al-mubriki nan take daga sama Allah ya yi wahayi ga mahaifiyar annabi Musa na ilhama dan Allah ƴan matan nan duk ku tafi gida dare yayi a lokacin da aka yi mata wannan wahayi ala gafata malam mahaifiyar annabi Musa Allah ya ce ki ci gaba da shayar da danki ke fita ki tafi gida babu abin da zai same
gare shi, amma fa iza kibta alaihi, in dai kina jin tsoron shayar da wannan ɗa a gurinki, to Allah ya ce a baki labari fa alqihi fil yammi, ki tafi da wannan ɗana ki yaro sadaka Allah ya saka, ga ruwa nan yana gudu a cikin kogi, ki je ki ɗauki wannan ɗa ki jefa shi a ciki. Mahaifiyar Annabi Musa sai ta yi tunani, a ruwa akwai kada, a ruwa akwai kifi, a ruwa akwai kaguwa, a ruwa akwai kwado, idan ta ɗauki ɗan nan ta saka shi a ciki, ko kada ko wani abu zai iya haɗiye mata ɗa, domin a cikin halittar ruwa sun fi halittar tudu yawa, sannan sun fi wa girma, dan wallahi azima akwai kifi kwaya ɗaya a cikin ruwa. Na rantse da girman Allah, duk girman jirgin ruwa da kake gani, kaga dai a cikin jirgin ruwa akwai jirgin da za a hauro da tirela, Allah gafarta malam, wata 6 za a yi ane masa lodi, wata 6 za a yi ana saukewa. Amma wallahi idan ka je teku irin manya-manyan jiragen nan, za ka ga waɗansu wuƙaƙe ne dogaye a ƙasa. Akwai kifin da wallahi duk girman jirgin ruwa idan ya buɗe baki zai iya haɗiye shi da mutanen gaba ɗaya. Malam halitta Allah ta ruwa yawa gare ta. To a lokacin da wannan baiwar Allah ce wannan tunani, sai ta ce to yanzu menene abin da ya kamata in yi? Sai ta yanke shawara cewa wannan ɗana wanda ta haifa, kafin ta saka shi a ruwa, bari ta je a sassaƙa mata akwatu, domin ta saka ɗan nan a ciki akwatin ya zama garkuwa. Tana zuwa sai ta sa aka yi mata akwatu. Amma da ta je wajen yin akwatin ta tadda wani kafinta, shi kuma wannan kafinta a gidan Fir'auna yake, ɗan uwan Fir'auna ne. Sai ta ce yi mata akwatu. Amma akwatin da take so yi mata, ta ce mai kama kaza, mai kama kaza, a gyara shi a goge. Shi kuma Fir'auna ya bada albishir cewa duk mutumin da ya kawo labarin za a ɓoye jinjiri. An mai alkawari guda 3. Na farko an mai alkawarin aljanna. Na biyu a mulkin Fir'auna ba a taɓa samun wani mai rawani wanda aka naɗa ba, ko ɗan banga, ko wani mai ɗamara a mulkin Fir'auna babu. Shi kaɗai ne, komi shi ne, saboda kada kai sha'awa ka ce kai ba Allah ne, tunda shi ma daga haka ya fara. Ya ƙi da duk wani mukami, sai ya ce amma in je ka kawo labarin za a ɓoye jinjiri, to wallahi ya yi maka alkawarin sai ya naɗa ka mukami a unguwarka. Kuma alkawari na 3 bayan aljanna da za a baka, akwai makudan kuɗi na yanke talauci wanda za a baka. Kafinta yana kwance wajen karfe 2 dare ba sai da ana buga kofa ba, yana buɗe kofa ya ce mana lazi ya karbar baba, wa ke kyankyasa kofa, ya ce alagafa ta ce wata baiwar Allah ce. Da ya leko sai ya ga mahaifiyar Annabi Musa, ya ce mini aina, daga ina kike, ila aina, ina za ki je? Ta ce bawan Allah ka taimake ni saboda girman Allah. Ya ce menene abin da ke faruwa? Ta ce akwati nike so ka sassaƙa min, me kama kaza, me kama kaza, me kama kaza, ko nawa ne ka faɗa in biya ka. Kafintan nan da ya tunani, ya ƙara tunani, ya ƙara tunani, sai ya yanko mata kuɗi na bala'i irin na yanke talaucin nan yadda ba za ta iya biya ba. Yana faɗa babu musu da ta zage jaka, sai ta ce ga kuɗin yanzu nan zan danka maka amma gaba aiki. Kafintan sai ya tunani ya ce to wannan akwatin ba a banza za a yi shi ba. Gaba kayan aikin ya haɗa maimakon ya fara aikin. Allah ka raba mu da munafiki ba ku ce amin ba. Da ciwon munafunci ya ci sai ya ce baiwar Allah zan dan miki tambaya da Allah. Ta ce ta me? Ya ce wannan akwati da kike so yanzu ba kya bari sai gobe ba. Ta ce bawan Allah ko nawa ne ka faɗa in baka yanzu nake so. Ya ce to in dai yanzu zan miki akwatin nan, Allah ya saka. Na yi miki alkawari zan miki amma da sharadi kwaya haka. Masoya manzon Allah guda nawa? Da aka ce wannan sharadi ne, ya ce sharadin guda ɗaya kawai shine ki gaya min abin da zaki da shi. Na yi alkawari zan miki, amma in ya ba za ki gaya min abin da zaki ba, ko nawa za ki bani wallahi ba zan yi akwatin nan ba. Ta ce to zan gaya maka abin da ne da shi, amma ina so ka ɗauki alkawari ka rantse da Allah, kai kuma duk duniya ba za ka gaya ma kowa ba. Ya ce wallahi tallahi billahi ya rantse da Allah, ya ce ba zai faɗa ba. Jama'a Allah abin wasa ne? Kun ki magana, saboda sanin girman Allah da te, sai ta ce to jinjiri na haifa, amma zan saka shi a cikin wannan akwati domin in ɓoye, saboda kada azzalimi Fir'auna ya kashe min. Fir'auna wannan kafinta hiziki ba sai ya dariya ba, ya ce to da kin gaya min haka ne ma, ai da yanzu an kusa gamawa. Da ya ɗauko ɗan katakonsa ya fara haɗawa, kwam ya jera, kwam ya jera, sai da ya kusa gama akwatin da ya tunanin kuɗin da zai samu a gidan Fir'auna, ga mukamin da za a bashi, ga kyautar aljanna da za a yi mishi. Sai ya ce da ita baiwar Allah ɗan yi haƙuri zan je in samu wani abu. Sai ta ce ba komi je ka, ashe munafunci ya tafi. Allah ka raba mu da munafunci, ba za ku ce amin ba. Da ya miƙe ya ɗauki hanya yana tafiya, na rantse da girman Allah da mutumin ka ba inda ya burki sai gidan Fir'auna.
yana zuwa ya tara an fada ana fadanci, ana Allah fir'auna da ɗaya da ranka, Allah fir'auna da ɗaya da ran wanda kake so. Ka'idar fir'auna dama in ka je gurinsa ba za ka faɗi komi ba sai ka faɗi wannan kalmar. Hizqili ba sai ya shigo ba, dama kuma ɗan uwan fir'auna ne, yana shiga gidan ba sai an mai iso ba. Fir'auna yana ganin sai ya ce Hizqili lafiya na ganka cikin wannan dare, ya ce lafiya lau Allah babban labari na zo da shi, sai ya faɗa a ƙasa ya ce Allah da ɗaya da ranka, Allah da ɗaya da ran wanda kake so. Fir'auna ya ce ungwayya na ƙara ma kwana 10 a duniya, na ƙara ma kwana 10 ɗan uwana, wanda labari ka zo da shi. Ya buɗe baki zai yi magana, Allahu akbar. Ina ne nan? Fa inadil munadi min qibalir rahman, mai kira ne ya kira daga katarnin zati da kansa, ya ce ina mala'ika Jibril ya amsa. Allah ya ce to idan ka sake ka ƙyale wannan kafinta har ya buɗe baki ya faɗi wannan magana, sai mun shafe ka daga cikin mala'iku. Kar ka yadda ka bashi ya kashe a kashe mana annabi. Kan ka wuta ido ka buɗe daga samman 7 zuwa ƙasan 7 Jibril ya isar da sakon Allah, ba wai zuwa gidan Fir'auna ba. Wallahi zo mira fastawa in ji Allah, mala'ikan yana dira sai da ya ba kafintan ya ɗauko labarin tiryan ya yi gaisuwa an karɓa ya gama komi, zai ce ga wata mata ta haihu a zo a ɗauke ta a kashe a yanka ta da ita da ɗan da mijinta. Wallahi ya buɗe baki sai mala'ikan ya rike harshensa ya ce me za ka faɗa min ne Hizqilu? Ya ce Allah fir'auna dama abin da na zo in ce maka ya ce kai shage, wato na halice ka na yi maka baki na baka lafiya, amma saboda kai tsinanne ne ka zo gaba na ka zama kurma. Hamana menene hukuncin mutumin da ya raina Allah? Sai Hamana ya ce ai ta dukansa sai an gaji. Qalu inna lillahi. Hizqili ya ce aka ce kwarai da gaske, wallahi a gaban idansa aka kama narkarsa, dukansa ake yana ihu ba mai cewa a bari. Sai da ya jigata da kyar tukunna sai ya fito, yana fitowa bayan gari ya shafa jikinsa ya ce kai amma fa na da ku, ya faɗa ya maimaita ya ce wai mai na jin faɗa ne, ga wata mata ta haihu a zo a ɗauke ta a yanka ta a yanka ɗan, ga wata mata ta haihu ya faɗa ya ƙara faɗa sai da ya faɗa sau haka. Masoya manzon Allah sau nawa? Ya ce to wallahi ba zan ci dukan banza ba sai na koma, ashe bai da kuma. Ya ƙara dawowa, ai a lokacin bai gane daga Allah ba ne, yana dawowa ya zo fada fir'auna. Hamana ya ce kai ka ga tsinannen mutumin nan ya dawo? Ya ce ku bashi. Ya ce haba Allah fir'auna ai na tuba, ai ba zan ƙara iskancin ɗazu ba. Ya ce ɗan banza, ashe kana da bakin kenan. Ya ce yanzu Hizqili in banda iskancin ka in halice ka da baki da komi ka zo gaba na ka ce wai kulma ne? Ya ce Allah fir'auna na tuba. Sai ya ce to na yafi maka, me ka zo ka gaya min ɗazu? Ya ce dama abin da zan ce. Allah ya ce Jibril ya ce ina nan. Me za ka ce? Ya kuma ya ce alhamdulillahi inna lillahi. Da aka kama shi aka nakaɗe shi na biyu, da ya ji dukan ya kai duka, da ya fito bayan gari ya ji bakin dawo ya ce alhamdulillah. Me sadaka Allah ya saka. Jama'a wa ya godewa? Kun ki magana. To wallahi wannan kafintan duk duniya shi ya fara imani da Annabi Musa. Ya ce duk yadda aka yi Allah ya saka. Ya ce ina ga wannan ɗan da za a haifa shine Annabi Musa ɗin da ake faɗa. Ya ce kuma daga yau ba ni ba bautar Fir'auna, amma ba zan yadda ya sani ba Fir'auna ba Allah bane. Lallai da Fir'auna Allah ne to haƙiƙa da ya ban izini na gaya mai abin da ya kawo ne. Ya ce amma magana ta ƙare. Yana zuwa ya ɗauki akwati, malam Allah ya saka da gidan aljanna, yana sassaka wannan akwato. Ta ya ce da mata ki ya haƙuri na daɗe tana ba komi, bata san munafunci ya tafi ba. Ya gama sassaka akwati ya bata, yana miƙa mata akwatin sai ta ɗebo kuɗi ta ce ungo. Ya ce ina ko nera na idan Allah ya sha duka, inna lillahi. Yana cewa ya yafe da ta ɗaga akwatin, Allahu akbar. Ina ne nan? Wallahi aka ta ɗoro akwatin cikin dare, tana zuwa bakin ganinta ta aje wannan akwatu, ta sako da Annabi Musa, ta shimfiɗa zani, ta ɗora Annabi Musa a kai, ta kwantar da shi, ta kama murfin akwati ta kulle, ta ɗaga akwati ta ɗora a kanta, ta biyo hanya tana tafiya. Daidai lokacin da muke sallar asuba, wallahi da azimu su kuma dama ka'idan mutanen Fir'auna daidai lokacin da ake sallar asuba, to su kuma tsinannin a lokacin suke kwanciya bacci saboda gawa da addinin musulunci. Lokacin da suka yi haka suka ɗauko, me yasa Annabi ya ce ku daina baccin asuba? Dan mai baccin asuba to ba zai rabu da talauci ba in ji manzon Allah. Allah ya sauwaƙe, ba ku ce amin ba. Da ya ga ta ɗora a kanta, tana zuwa bakin wannan rafi, ruwa
ruwa yana ambaliya yana kaiwa yana komowa yana kaiwa yana komowa ainihin rabiwa yana kaiwa yana komowa. Na rantse da Allah ta yi haka, ta daga akwatin nan za ta jefa shi a cikin ruwa, sai ta tuna irin abin da ke cikin ruwan nan. Masoya manzon Allah ina ne nan, kun ki magana. Fata za a kalba ha zuciyarta kuma sai ta rika bugawa, tana kadawa, ranta sai ya ɓaci. Sai Allah ya ce wala ta kafi, kar fa ki ji tsoro, wala ta hazani, kar ki bakin ciki, inna radduhu ilaiki, da sannu za mu juyo miki da wannan ɗa zuwa gare ki, waja'iluhu min al-mursalin, za mu zo miki da shi yana cikin manzannin Allah. Tana daga akwatin sai ta ce bismillahir rahmanir rahim. Jama'a sunan wata ambata. Wallahi da ta jefa akwatin nan a ruwa, ya ba hanya yana tafiya, asuba ta yi, aka fito sallah, kowa akwatin nan fa sai da ya wuni yana yawo akan ruwa. In ya kada gaba ya dawo yamma, in ya kudu ya arewa, ya buga nan ya kada can. Jama'a wa ke kare bawansa? Ba inda Allah ya kada annabi Musa sai alqur'ani ya ce bi sahili ya kuzuhu aduwulli wa aduwullah. Allah ya kada annabi Musa hannun makiyansa, makiya Allah, makiya Muhammadin Rasulullahi. Annabi Musa an kada akwatinsa ya bi hanyar ruwa, masha Allah, malam ya gida, alhamdulillah, ya bi hanyar ruwa. Allah ya kara kaunar manzon Allah, ya bi hanyar ruwa ya tafi. Annabin Allah annabi Musa yana cikin wannan akwato, misalin karfe 4 na yamma, Fir'auna sai ya dauko kujera sai ya saka a bakin rafi. Ba sai ya sa aka taro mai jama'a ba, ana tara mai jama'a sai ya haka. Jama'a me ya nuna? Ruwa. Sai ya ce jama'a alaysa li milku misra, wai jama'a yanzu ba kwa gode min ba a matsayina na mai mulkin ku na Misra, wa hadhihi lanharu, wanda na sanya muku korama ta jarimin tahati tana gudana, afala tubsirun, wai yanzu ba kwa duba irin ni'imar da ne muku ba, ku gode min, ku kare ba min. Suka ce kai Allah, Fir'auna mun gode maka, mun kare ba maka. Sai wani mutum a cikin jama'a sai ya ce Allah